Barka da kasancewa da ni a wannan makon. So wannan ba fankan cajin da na kera mana kenan a wannan makon. So kana so ka kera fankan caji kamar haka? So bari mu fada a arewa fasaha. So wannan su ne kayan aikin da za mu yi amfani da su. Za mu fara da wannan bulb ɗin. Za mu auna shi kamar haka, sai mu yanka cycle nashi a cikin wannan roban da kuke gani. So bayan mun auna cycle nashi, za mu ja layi kamar haka da kuka gani, sai mu yanka shi. Sai mu ɗauko marfin gora guda ɗaya, sai mu sa mai sellotape, shi ma wannan sai mu sa mashi sellotape. Bayan nan za mu manna su tare kamar haka. So za mu ɗauko wayan sai mu dinga jera su daidai kan layin nan da muka ja a cikin cycle ɗin nan namu. So za mu ringa jera su haka one by one har mu gama shi kamar haka. Sannan za mu ƙara ɗauko marfin gora ɗaya mu yanka shi kamar haka, sai mu sa gum, sai mu manna a saman ainihin wayoyin kamar haka. So yanzu na abin da za mu yi shine za mu sake jera wasu a jikin ainihin wannan mai faɗin, sai dai ba za su kai yawan wancan wanda muka jera da farko ba. So za mu ƙara mai gum kamar haka saboda ya kama da kyau. So a nan gurin za mu lallankwasa ainihin kafafun wayoyin saboda ya cire mana shape ɗin, wato kamar basket ɗin fanka. So bayan nan za mu naɗa wani ainihin cycle daidai faɗin basket ɗin da muka lankwasa. So za mu naɗa shi kamar haka. So bayan mun naɗa shi, za mu kawo shi mu sa shi a bakin wayoyin namu da muka lankwasa kamar hakan ga. So zan ƙara mai wannan wayoyin ne a nan mu ɗaure shi saboda su kama da juna da kyau. So bayan mun sa shi, za mu huda ainihin nan gurin kamar haka. So a nan gurin shine za mu sa motar namu. So wannan shine motar fankan namu. Bayan mun sa motar namu, za mu ƙara mai gum saboda ya kama da kyau kamar haka. So sai mu ɗauko ainihin roban wannan bulb ɗin, sai mu huda shi kamar haka. So za mu sa mai wayoyi guda biyu, wato wayoyin da za mu yi connecting ɗin motan ainihin fankan da shi kamar haka yanda nake ainihin connecting ɗin nasu. So bayan mun connecting nashi, za mu sa gum a jiki, sai mu ainihin kulle shi da roban bulb ɗin nan namu. So bayan mun maida roban mun kulle, sannan za mu samu ainihin fale-fale kamar haka, sai mu cire wato ainihin shape ɗin propeller na fankan namu. So bayan mun cire shi, za mu ɗan lallankwasa shi haka saboda idan ya fara aiki ya samu ya riga yanka iska kamar haka yanda na lankwasa su nan. Sannan za mu samu wani marfin gora mu yanka shi ma kamar haka. So za mu ɗan cire mai shape, idan ku duba da kyau na ɗan yanka shi zuwa ciki. So a nan gurin shine za mu ainihin jera wato su propeller namu kwara uku da muka yanka kamar haka yanda kuka ga ina ainihin jera sannan. So idan muka jera su, za mu ainihin ƙarasa gum a ta sama, sai mu ɗauko ainihin roba mu sa inda bakin motar namu zai rike da ainihin propeller. So sai mu sa shi a jikin motar namu da muka sa a cikin basket ɗin. So bari in jarba mana shi mu gani. So za ka yanka shi ne ta yanda ka san ba zai riga guga da ainihin jikin basket ɗin ba. So za mu ɗauko wanda muka fara jera da farko, shi ma mu lankwasa shi kamar haka. So bayan mun lankwasa shi, za mu ɗan sa mai wani support a tsakiya a ta nan haka kamar inda nake sa mashin nan. So za mu sa super glue sai kama da kyau da juna. Sannan sai mu ɗauko shi mu sa ainihin a cikin basket ɗin da muka fara da farko. Shi ma za mu ɗan naɗa mai wayoyi kamar haka, sai dai ba kowane na samu waya ba, irin na tsallake sura. So za mu sassa masu super glue saboda su ainihin kama da juna da kyau kamar haka yanda kuka ina sa masu nan. So yanzu za mu ɗauko ainihin pipe namu. So wannan pipe ɗin ruwa ne, normal pipe ɗin ruwa. So da shi za mu yi amfani, sai mu fasa shi kamar haka. Bayan nan sai mu tura ainihin wayoyin nashi na motan a ciki, sai mu sa gum mu manna kan da pipe haka. Sai mu ɗauko switch wato makunni, sai mu yanka jar wayan namu wato positive, sai mu sa switch namu kamar haka.
So bayan mun sa switch za mu ɗauko ainihin roban nan da muka wato lankwasa wayoyin nan da shi, so da shi za mu yi mazaunin fankan namu. So za mu ƙarasa wannan roban ne saboda ainihin pipe ɗin ya samu mazauni a jikin roban. So wannan magnet ɗin na sa mana shi ne saboda nauyin kada ya koma yana a sama tunda motar na ta sama ne. So za mu ɗauko pipe ɗin namu mu sa shi kamar haka. So bayan mun manna su kamar haka za mu ainihin fasa nan gurin, wanda ta nan ne za mu fitar da abin caji. Wannan shine charging point ɗin namu da za mu yi amfani da shi. So wannan injimin tsohon fitila ne wanda da shi za mu yi amfani ya riga ba ainihin batirin namu caji idan caji ya ƙare. So za mu yi connecting ɗin kafafuwan da yake a jikin charging point ɗin na fitilan a jikin wannan charging point ɗin kamar haka inda nake connecting nan nasu. So bayan mun connecting nashi wayoyin shi ma motan za mu yi connecting nashi da ainihin waya na jikin bulb na wannan injimin fitila. So sai mu ɗauko batiri. So shi ma batirin za mu sa shi a ainihin inda batirin fitilan yake da muka ciro. So za mu same gum a jikin batirin sai mu manna shi a jikin roban kamar haka. So za mu fasa ta nan gurin inda za mu fitar da ainihin bulb ɗin injimin, wanda ta nan ne za mu riga gane cewa abun yana caji ko baya yi. So mun kammala ainihin connecting ɗin su, za mu kulle shi kamar haka. So yanzu abin da za a yi bari in gwada mana caji mu gani. So za mu ɗauko ainihin charging points na fitilan lanta na connecting mu gani. Wow, abun yana caji normal. So kun gani da yake kyamara ne abun yana ɗan yin kamar yana blinking, amma da naked eyes irin a fili haka a zahiri za ga abun bai, so za ga abun bai ainihin irin blinking kamar yadda yake a haka. So bari kunna mana fankan mu gani. Wow, gaskiya fankan yana bada iska sosai yadda ya kamata, sannan kuma na ɗan yi amfani da shi ya ɗan kwana biyu. So yana rike caji sosai kuwa saboda batirin na da ƙarfi. So idan zuwanka na farko kenan YouTube channel mai suna Arewa Fasaha, to ka danna subscribe saboda mu rika haɗuwa da kai a duk bayan kowane mako in za mu ƙera sabon abu. So idan kuma dama kana bibiyan mu, to in bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, ka ba mu like. So an maka ƙarshen bidiyon mu na wannan makon inda muka ƙera fankan caji. So idan kana so ka rika kasancewa da mu a duk bayan kowane mako, to ka danna subscribe. Sannan idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, ka ba mu like. So zan so a ce ka ajiye mana comment a kan bidiyon mu na wannan mako mai burge ka, ko kuma me kake so mu kira a mako na gaba. So sai na ga ku a mako na gaba.